Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, sannunmu da kasancewa da ku a gidan TV namu na Saec TV. A wannan darasi namu za mu karanta the time of the clock ne, ma'ana inda ake faɗin lokaci na agogo kenan. Kamar yadda aka sani dai, agogo wani abu ne wanda ya kamata a ce kowa daga cikinmu ya iya faɗin shi, especially ga turanci wanda zai taimaka maka. Wani zubin za ka iya faɗin, akwai yadda ake faɗin lokaci da turanci. Kamar dai muka sani dai, agogo dai dukan shi awa, muna da awa 12 a jikin sa, sannan kuma muna da mintuna 60 ne a cikin sa. Sannan kuma kamar yadda muka sani cewa agogo kala-kala ne, akwai na bango, akwai kuma na hannu. Mafi akasarin agogon mu na bango da muke gani, zamu ga akwai wasu lambobi ne guda ɗaya daga ɗaya har zuwa 12. Sannan kuma a agogo akwai ƙarami, akwai babba. To wannan ƙaramin nan shi ke nuna mana awa, kuma minti 60 shi ke bada awa ɗaya. So in mun gane wannan, shi kuma babban shi ke nuna mana minti kenan. So yanzu za mu nuna wa'innan, za mu ga yadda ake amfani da shi wannan babban domin mu nuna mintuna na agogo kenan. So da farko dai, idan babban nan ya taɓa 5, ina nufin da minti biyar kenan. To shine da turanci za mu ce 5 minutes past, sai mu faɗi wannan awa ɗin inda ƙaramin ya taɓa, sai za mu zo mu ji yadda ake faɗin su nan gaba. Yanzu dai muna so mu faɗi mintuna ɗin ne. Sannan idan kuma ƙaramin ya taɓa 2, za mu ce ne 10 minutes past, ma'ana da minti 10 kenan. To nawa ne da minti 10? Sai mun ji darasi dai na gaba za mu ji. Sannan idan babban ya taɓa 3, to a turanci ba za a ce 15 minutes past ba a turanci, sai dai a ce a quarter past, ana nufin da kwata kenan. To wannan yana da kyau a kiyaye shi. Sannan idan babban ya taɓa 4 kuma, da turanci za a ce ne 20 minutes past, ma'ana da minti 20 kenan. Haka zalika idan babban zai taɓa 5, nan za a ce ne kuma 25 minutes past. So wannan haka ake faɗin shi da turanci, da 25 kenan. Yanzu idan babba ɗin ya taɓa 6, to a turanci nan ba za ka ce 30 minutes past, za ka iya cewa sai dai ba za ka ce 30 minutes past ba gaskiya. To in ya taɓa 6 za ka ce ne half past, da rabi kenan. Akwai inda za ka iya cewa irin 30 kuma, ko kuma ka ce half. Za dai mu zo mu ji yadda ake faɗi a darasi na gaba. So idan kuma da zai taɓa 7 a nan, to karatun zai canza, nan zai fara raguwa ne. To a nan mutum zai ce ne 25 minutes to, ma'ana saura minti 25 kenan. To sai a kiyaye, yana zuwa daga 6, yana duk abin da ya wuce 6 zai zama saura kenan. Yanzu da a ce babban abin nan na agogo, babban wannan sandan zai taɓa 7, za ka ce ne 25 minutes to. Da kuma zai taɓa 8, sai ka ce 20 minutes to. 20 minutes to kenan, ma'ana saura minti 20 kenan. Sorry, ban yi fassara na in ya taɓa 7 ba. In ya taɓa 7 ba, nufin 25 minutes to, ana nufin saura minti 25 kenan. In ya taɓa 8 muka ce, za mu ce 20 minutes to, ma'ana saura minti 20 kenan. So a turanci kuma, idan da babban nan zai taɓa 9, to yanzu karatun zai canza, ba za ka ce 20 minutes to ba. A'a, yanda ya kamata a ce shi ne, sai a ce a quarter to. To amma za a je awa na gaba ne, ba za a faɗi wannan abin da shi ƙaramin ya taɓa ba. To sai an kiyaye a nan, za mu zo mu ji yadda ake faɗin su gabaki ɗaya. So sai kuma idan da zai taɓa 10 babban kenan, mai nuna minute, da zai taɓa 10 za a ce 10 minutes to, ma'ana saura minti 10 kenan. Sannan da zai taɓa kuma 11, da zai taɓa 11 kuma wannan babban ba ƙaramin ba, za a ce ne 5 minutes to, sai a faɗi wannan awa ɗin da ya rage. Kana manta mun ce za a rinƙa duban awan da ke gaban shi ne. Sannan sai kuma na gaba muna da, idan a ce shi zai taɓa 12, wanda shi ne na ƙarshe, da wannan babban zai taɓa 12, to shi kuma a nan za a rinƙa faɗin o'clock ne, o'clock, o'clock, ma'ana daidai kenan. Ba za a ce 160 ba, a'a, wannan kuskure ne, sai a ce 1 o'clock. Inda ma ba zai koma 60 ba, za a ga ya koma 00 ne. So insha Allah nan za mu tsaya. Wannan dai shine introduction akan wannan faɗin time of the clock kenan. Sai mu haɗu da ku a darasi na gaba.